الصحابة لا مثيل لعزمهم هم سادة الدنيا هدى وفعالا ومواقف مثل الجبال قد انجلت وشمائل منهم زكت أفضالا الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا هم قدوة بهداهم فلنقتدي وبنهجهم نستشرف الأجيال. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أي ما سؤال البركة مسكالو أن ننتشى تامو مي البركة أفريكا TV3 muna yi Allah subhanahu ta'ala godiya da yake haɗa mu a cikin wannan darussa da muke tunatar da juna akan maudu'in da ke magana akan tarihin sahabbai annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda kowane halaka muna ka takaitattun bayanai a dangane da kowane daga cikin sahabban da muka zaɓa za mu magana a kansu dangane da rayuwarsa ko musuluncinsa ko wani irin ƙoƙarin da ya kawo a cikin wannan addinin musulunci. Yau sahabin da muke da shi ya kasance yana ɗaya daga cikin matasan garin Makka wa'anda babu wani matashi saurayi wanda ya fi shi jin daɗi a garin Makka, babu wani matashi saurayi a garin Makka wanda yake sa kaya masu tsada, ya yi dressing, ya sa kaya masu tsada da wani abubuwa na kwalliya da ado, babu wanda ya kai wannan matashi. Wannan matashi shine Mus'ab bin Umair. Hakika wannan sahabi mai suna Mus'ab bin Umair ya kasance kafin ya musulunta yana ɗaya daga cikin matasan da suka fi kowane matashi a garin Makka soyuwa a wurin ma'aifin nansa. Yadda ma'aifin nansa suke sonsa, suke kula da shi, duk wani wahalhalun da suke na dukiya da neman dukiya da sauransu suna sanya shi wurin yi wannan ɗan nasu hidima ne. Kayansa idan ya sa babu wanda zai sa irin wannan kayan, kai bal turare ma idan ya shige a unguwa za a gane cewa wannan wurin matashi Mus'ab bin Umair ya shige a wannan wurin. To haka wannan sahabi ya kasance kafin ya musulunta har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wataala ya aiko shi, sai ya zamanto wannan sahabi yana ɗaya daga cikin horko-horkon sahabban da suka shiga cikin musulunci. Ya je wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a can inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke buya kafin a yi mara umarni ya bayyana addini kowa ya jiya, gidan Daru Arqam. Sahabban da ke wurin suka ce tun da muka ji wani kamshin iskan turare muka san cewa wannan matashin yana kusa da wannan gidan. Ashe Allah subhanahu ta'ala ya kaddara a wannan ranar zai zo ya bayyana musuluncin shi. Mus'ab bin Umair da ya shigo da wasu irin kaya na alfarma, da wasu irin kuma kaya na alfarma da wani gold a jikinsa masu tsada, ya shiga cikin musulunci ba tare da iyayensa ko wasu a garin Makka sun sani ba. Haka wannan sahabin ya zamanto bayan ya musulunta yana zuwa wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukar darussa dangane da addinin musulunci ba tare da iyayensa sun sani, kowa bai sani ba, domin baya son iyayen nasa su san cewa ya musulunta don kar ya je ya karya musu gwiwa ya zamanto ba san yadda za su yi ba. To yin gani haka ya ce to bari ya je da su sannu-sannu har lokacin da zai samu dama ya fara kiransu zuwa ga wannan addinin musulunci. To wataran Mus'ab bin Umair ya je a garin nan hilin Ka'aba, yana sallah, yana wasu ibadu wa'anda ba irinsu ne Quraysh ake yi ba. Sai wani mutum ya ganshi da ake kira Usman bin Talha, ya ganshi ce a'a wannan mutum kenan ya musulunta kenan. Haba, daga jin haka ai labari ya wasu, wani BBC kenan a wannan lokacin. Bawan Allah na kawai sai ya yaɗa labarin, ya ce ai Mus'ab bin Umair ya musulunta. Mus'ab bin Umair ya musulunta. Da iyayensa suka ji wannan labarin suka shiga cikin wani irin rayuwa na kunci da juyayi, yadda ba san yadda ma za su yi ba dangane da wannan musulunta da ɗansu ya yi. Duk wanga wahalar da muke ma ɗanmu da kula da shi da kuma ba shi duk abin da yake so da kuma kaza ya zamanto kuma ya musulunta shiga cikin addini.
Mus'ab bin Umair bayan ya san iyayensa sun sani ya iya kokari kuma akan cewa su shiga cikin addinin musulunci, amma abin ya ce tura bai samu wannan sa'ar ba. Bal suka kasance ma iyayensa da sauran Qurayshawa suna musguna mishi, har ma suna sanya shi kaso kwana da kwanaki ya zamanto ya zauna a ciki, dan dai suna dibin cewa idan ya matsu wannan jin daɗin da ake mar, tunda wanda ya tashi cikin gata da jin daɗi, wanda bai san wani abu sunan shi wai wahala, yanzu kuma aka sa shi wai kaso ana hana shi abinci da wasu abubuwa, to da wuya mutum ya dage akan shi. Dole za a ga mutum ya dawo ya ce to shikenan kawai yana so ya dawo akan wannan jin daɗin, amma ba su san wannan bawan Allah sahabi wannan jin daɗin da ya ji na addinin musulunci, ba san cewa wani imani ne wanda idan ya shiga cikin zuciya baya gushewa. Domin wannan halawa na jin daɗin imani, duk wani azabar da za a yi mashi, duk wani cutarwa da musgunarwa ba zai taɓa sa ya juya ko da na sagon ɗaya ba. Kai abin da ya ishe su, sun gaba abin da ba su yi ba. Wannan matashin Mus'ab bin Umair ya ki ma ya nuna cewa ba zai ma shiga cikin wannan addinin musulunci ba. Har lokacin da sahabbai suke musguna, ana musguna musu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi musu umarni suka yi hijira. To shi ma yana ɗaya daga cikin wanda suka yi hijira suka je garin Habasha. Bayan sun jima a garin Habasha kuma akwai wani dawo wanda suka yi, da suka dawo sai kuma aka ƙara musguna musu, sauran sahabban kuma suka koma. Shi Mus'ab bin Umair sai gaca shi fa gaskiya gare ya zauna kusa da manzon Allah yana kwankwaɗan ilimi na addinin musulunci da kuma kusantan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi mara alheri da ya gudu ya je wani gari daban. Shi Mus'ab bin Umair lokacin da wa'ancan tawagar za su koma kuma shi sai ya ki koma ya zamna karkashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ɗaukan ilimi da karatutuwa da kuma ladubba da sauransu na addinin musulunci a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har sai lokacin da wasu daga cikin tawaga na Madina suka zo aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a ta farko akan cewa sun musulunta, sun yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alƙawari akan cewa kuma idan sun je can garin Madina su ma za su rinka kiran mutane akan haka. Har lokacin da aka yi wata tawaga suka zo daga garin Madina suka nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lalle yanzu an samu mutane suna dan shiga a cikin wannan musulunci, amma muna son ka tura mana wani daga cikin sahabbanka ya je can garin mu ya rinka wannan da'awar, domin wanda ya zamanto ya san addinin sosai fiye da mu, wanda ya kwankwaɗi karatu daga wajenka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura musu Mus'ab bin Umair. Saboda haka shine zamanto harko wanda za a tura a wurin wasu al'umma dan kiran su zuwa ga addinin musulunci. Mus'ab bin Umair haka yayi ta kokarin kiran mayya wa'anda suka zamanto sahabbai na manzo Allah kafin su musulunta, dalilin su dewa suka musulunta, su Usaid da su kuma Sa'ad bin Mu'adh da sauran sahabbai dewa manya duk ta hannu wannan sahabi suka musulunta. Har ma ake cewa babu wani gidan da ya yi saura a garin Madina, za ka samu wannan gidan imma akwai musulmi namiji a gidan ko akwai wata wadda ta musulunta a gidan. To haka ya zamanto wannan sahabi yana kokari dangane da abubuwan da suka shafi kiran mutane a garin Madina, har ma aka samu kakab yanzu dukkan garin Madina babu gidan da babu musulmi a ciki. Aka yi wani tahowa a garin Makka, haka wannan sahabin shi ma ya zo tare da manzo, ya zo a garin Makka wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Har lokacin da Allah subhanahu wataala ya yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam umarni da hijira, da shi da sahabban nashi su yi hijira su je garin Madina. Haka suka ci gaba da rayuwa. Wannan sahabi kuma yana rayuwa da shi da sauran 'yan uwansa waɗanda suka zamanto suka je garin Madina suka yi hijira da shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, har lokacin da aka yi yakin Badar. Da aka yi yakin Badar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rabu wasu cuta ya ba wasu daga cikin sahabbai. To shi sai zamanto yana ɗauke da wannan cuta na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam farakal. To haka ya zamanto aka yi wannan yaƙi, har Allah subhanahu wataala ya ba musulmai galaba, ya ba su nasara a wannan yaƙin da aka yi, wanda ake kira yaƙin Badar. To a wannan yakin da aka kashe mayyan daga cikin wa'anda suka zo a wannan yakin na Qurayshawa duka aka kashe su, sannan kuma an kama da yawa daga cikin wa'anda aka kama daga cikin wa'annan Qurayshawa. To daga cikin wa'anda aka kama akwai wani mai suna Uzair. Wannan Uzair ɗan uwa ne shaƙiƙi na wannan sahabin da ya musulunta Mus'ab bin Umair. To shi da aka kama shi
ya san cewa to lalle da aka kama shi ga akwai ɗan uwansa ai ya musulunta, saboda haka ko ma an kama shi ba za a wani musguna mar ba, sannan ɗan uwansa ma idan ya gan shi tana yawa zai yi mar hanya ma a ce a sake shi kawai a bar shi. Saboda haka bayan wannan yakin Mus'ab bin Umair yana cikin yawo kawai sai ga ce ai ga ɗan uwa shi nan Uzair wani ya kama ya ɗaure hannayensa. Mus'ab bin Umair sai ya zo ruwan nan mutumin da ya kama ɗan uwansa, dan uwan da ya ganshi sai ya murna, sai mutum ya gaida Mus'ab bin Umair ya gaida dan uwansa sahabi, ya ce mar wanga da ka kama umarnin da zan yi maka akai ka ƙara ɗayar mai shi da kyau yadda ba zai kubuta ba, ɗarme shi da kyau yadda ko da ma ya so ya gudu ba zai gudu ba. Ya ce saboda mi? Ya ce saboda idan aka kama shi ka kai shi, idan aka zo ɗaukar fansa a kansu an zo a ba da kuɗi dan a sake su, aka zo belin shi saboda ma'aifiyarsa tana da kuɗi, familinsu masu kuɗi ne sosai, za ka ci kuɗi, za a ba da kuɗi sosai dangane da belin da an zo yi mashi beli. Shi ɗan uwan nasu da ya ji wannan labari sai mamaki, ake a'a yanzu kana ɗan uwana na jini kaga an kama ni kaman bawa, maimakon ka yi mara nasiha ko magana a kan a sassakta mini ko a sake ni ma kwata-kwata, a inna ma kana ce wai a ƙara ɗarme ne kuma, sannan kuma wai ma'aifiyata ko iyayena suna da kuɗin da za su zo su amshi beli ina. Sai Mus'ab bin Umair ya kalle shi ya ce wannan da kake gani shine ɗan uwana saboda shi musulmi ne, amma kai ba ɗan uwana bane tunda kai mushriki ne. Saboda haka wannan shine takaitaccen bayani dangane da wannan sahabi wanda ya yi bajinta sosai kuma ya yi ƙoƙari sosai wurin kiran mayyan sahabbai wanda suka kasance suka shiga cikin musulunci na garin Madina, wanda ya zamanto bayan ya musulunta ya wahala ƙwarai irin wahalhalun da yake gani, har akwai lokacin da ma aka yi hijira, da aka yi hijiran farko aka dawo, duk wanda ya ga Mus'ab ma ba zai ma gane shi ba, duk wanda ya ga Mus'ab bai gane shi, tunda an san shi matashi ne wanda gashi da kyawun jiki, gashi da kuma sa kaya, amma an gan shi gashi ya rame, kan shi ya zama wani iri, hannayensa sun yi kanta, wata jikin shi ta tattamuke, sai ka ce ba shi, kayan da yake saye da su duk sun wani tattale daga wannan lokaci. Saboda haka kayan da yake saye da shi duk sun wani tattake, da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gan shi sai yake musahabban nashi ku dibi wancan bawan Allah irin halin da yake ciki. Mus'ab bin Umair ba abin da ya sa shi cikin wanga halin da yake ciki yanzu sai son Allah da manzonsa ya kai shi cikin wannan hali. Saboda haka wannan shine takaitattun bayanai na wannan sahabi, wanda muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu iko yin koyi da wannan sahabbai, da kuma ba mu ladan abubuwan da muke faɗa da mu da ku baki ɗaya. Kurakuran da muke muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mu da mu da ku. Anan zamu dakata sai zuwa wani darasi na gaba. Wa subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا، ومواقف مثل الجبال قد انجلت، وشمائل منهم زكت أفضالا. الراكعون الساجدون الزاهدون المكثرون صلاحهم أعمالا، هم قدوة بهداهم فلنقتدي، وبنهجهم نستشرف الأجيال.